Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da 19 da 25 da kuma tashoshin FM a wasu kasashen Afirka. Masu sauraro Haruna Ibrahim Kakangi ne ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na karfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar. Wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu ne za ku ji cewar hukumar kare haƙƙin bil'adama ta duniya ta ce hare-haren da Rasha ke kaiwa a Ukraine sun jefa fararen hula cikin mummunan hali, kuma hakan zai iya zama laifin yaƙi. China ta ce ta dukufa wajen ganin ta yauƙaƙa dangantakar ta da Rasha, ta kuma yi Allah wadai da takunkuman da ƙasashen duniya ke kakawa wa Rashar. A Najeriya, Majalisar Wakilan Ƙasar ta ɗage zaman bin bahasi da ta shirya da manyan jami'an tsaro da ministocin ƙasar akan harin da aka kai wa jirgin ƙasa saboda rashin halartar jami'an da aka gayyata. Mataimakin kakakin majalisa ya ce ya yarda da wakilcin su, amma akwai tambayoyin da ba za su iya ansa su ba saboda ba su suke da nauyin tsare mutane ba. An ɗaga taron nan sai an samu halartar su waɗannan jami'ai da aka kira. To har wa yau a Najeriya, hukumomi a jihar Niger sun ce hadarin kwale-kwale ya halaka akalla mutum 8 waɗanda ke kokarin tserewa harin 'yan bindiga a wani ƙauye na jihar. Akwai matan aure 2 da Allah ya musu rasuwa, akwai kuma ƙananan yara 6, sannan akwai wasu mutum 5 da har yanzu ana kokarin ganin yadda za a zagalo su ko a raye ko a bace. To waɗannan da ma wasu da dama za su zo muku a cikin shirin, amma duk kafin nan sai Sani Aliyu ya karanto mana labaran duniya daga ofishinmu na Abuja. Shugabar hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da 'yancin ɗan Adam, Michelle Bachelet, ta ce har mai uwa da wabi da Rasha ke yi ya jefa al'ummar Ukraine cikin wani mummunan hali. Ta shaidawa wani kwamitin Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin Geneva cewa yana yiwa Rasha ta aikata laifukan yaƙi. Ta kuma ce rokokin Rasha masu linzami da babawan da jiragen saman da ke jefawa na yin mummunar barna ga gidaje da asibitoci da makarantu. Wakilin Rasha a kwamitin ya tomi rundunar sojin Ukraine da mayar da fararen hular kasar garkuwa domin kare kansu daga dakarun Rasha. Shugaban kasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya sake yin magana da shugaba Joe Biden kuma ya buƙaci ƙarin taimakon soja daga Amurka a daidai lokacin da Rasha ke ci gaba da mamayar ƙasarsa. A ranar Talata, Rasha ta yi alkawarin rage yawan hare-haren da sojojinta ke kawo a yankunan arewacin kasar biyu, wato Kyiv da Chernihiv, kuma rundunar sojin Ukraine ta ce wasu dakarun Rashar sun fara janyewa daga yankunan. Частково я можу підтвердити цю інформацію. Дійсно, Генеральний штаб Збройних сил України. Wani kakakin ma'aikatar tsaro na Ukraine, Alexander Motuyank kenan ke cewa, ina iya tabbatar da cewa rundunar sojinmu ta lura da Rasha na janye dakarunta a yankunan birnin Kyiv da na Chernihiv. A halin yanzu, Rasha ta mai da hankalinta kan mallakar yankin Donbass, yankin da tun shekarar 2014 Rasha ke iko da shi ta hannun 'yan awarin yankin. Ministan harkokin wajen China Wang Yi ya ce China ta dukufa domin bunƙasa dangantakar da Rasha. Yana jawabi ne bayan da takwaransa na Rasha Sergei Lavrov ya sanar da shi halin da ake ciki a yakin Ukraine. Jami'an biyu sun yi Allah wade da takunkuman da kasashen yamma suka kakabawa Rasha, inda suka kira su marasa halacci. Wang Yi ya bayyana halin da ake ciki a matsayin mai ɗaura kai, kuma sakamakon yakin cacar baki da wato tsakanin gabashi da yammacin Turai. 中俄合作无上限，我们争取和平无上限。 Minista wato Mr. Wang Yi kenan ke cewa dangantakar China da Rasha ba ta da iyaka. Babu iyaka ga kasashen biyu a fagen zaman lafiya da inganta tsaro da nuna kiyayya ga halayyar nuna iko ta kasashen yamma. Mr. Lavrov na halatta wani taron koli ne akan kasar Afghanistan wanda China ke daukar nauyin sa. To ana sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ma'aikatar kiwon lafiya ta Indonesia ta ce alluran rigakafin corona miliyan 19 sun lalace a cikin wata 3 da ya gabata, kuma an yi watsi da su ne saboda kasashe masu karfin tattalin arziki na kyautar da alluran da suke dab da lalacewa. Wata jami'ar ma'aikatar lafiya ta bayar da shaida a gaban majalisar kasar cewa kashi 95 cikin 100 na alluran da suka lalace daga kasashen waje aka karɓo su a matsayin tallafi. A watan Janairu, asusun yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce tilas kasashe marasa galihu suka ƙi karɓar allurar rigakafin corona miliyan 100 saboda sun kusa lalacewa. Wani minista a jihar Assam da ke arewa maso gabashin India ya shaida wa majalisar jihar cewa
giwaye sun kashe mutum 942 cikin shekara 10 da ta gabata. Parimal Suklabayya, wanda shine ministan da ke kula da gandun daji da muhalli, ya ce giwayen sun kuma raunata fiye da mutum 770. Ministan ya ce giwayen na tafiya yankin Assam ne domin neman abinci, wanda ke haifar da karuwar matsala tsakaninsu da mutanen yankin. Jihar Assam ta kasance ɗaya daga cikin jihohin India mafi yawan dazuka, inda take da giwaye fiye da 5,500 da ke waɗanda ke rayuwa a cikin daji. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. An gaishe da Sani Aliyu wanda ya karanto mana labaran duniya. Yanzu sai rahotanni, kuma kamar yadda watakila kuka ji a labaran duniya, shugabar hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Michelle Bachelet, ta ce hare-haren kan uwa da wabi da Rasha ke kaiwa akan unguwannin fararen hula a Ukraine zai iya zama wani laifin yaƙi. Ta kuma buƙaci Rashar ta daina waɗannan hare-hare ta kuma janye dakaranta daga Ukraine. A bangare ɗaya kuma rundunar sojin Ukraine ɗin ta yi gargaɗin cewa dakarun Rasha na haɗuwa a wani wuri domin mayar da hankalinsu kan kai hare-hare a yankunan Donetsk da Luhansk na gabacin ƙasar. Ga rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana. A yayin da take jawabi ga Majalisar Kare Haƙƙin Bil'adama a birnin Geneva, Ms. Bachelet ta kira ga ƙasar Rasha da ta dakatar da yakin ba tare da ɓata lokaci ba da kuma kawo ƙarshen mamayar ƙasar ta Ukraine. For more than 1 month now, the entire population of Ukraine has been enduring a living nightmare. Ta ce kusan fiye da wata guda kenan lokacin yawan al'ummar ƙasar ta Ukraine ke ta fama da hukumar zaman zulumi da fargaba. Rayuwar miliyoyin mutane ta faɗa cikin mummunan tashin hankali a yayin da aka tilasta musu tserewa daga gidajensu ko kuma buya a dakunan karkashin kasa da cibiyoyin fakewa daga harin bom yayin da ake ta lalata biranensu daga gudan wuta. Undefensible and military nonsense. Michelle Bachelet ta kuma bayyana cewa kwamitin sa ido kan kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar Ukraine ya tattara bayanan da suka nuna cewa an samu mutuwar fararen hula 1,189 a cikin makonni 5 tun bayan da aka fara tashin hankalin, a yayin da mutane kusan 2,000 suka jikkata, amma ta ce akwai yiwuwar wannan adadi ya fi haka. Ms. Bachelet ta kuma kara da cewa akwai sahihan zarge-zargen cewa Rasha ta yi amfani da bama-bamai masu 'ya'ya a yankuna masu tarin jama'a a lokuta da dama. Rundunar sojin ƙasar Ukraine ta yi gargaɗin cewa Rasha na ƙara tattara dakarunta wajen mai da hankali a yankunan Donetsk da Lugansk da ake kiransu gabaki ɗaya Donbass. Yanzu haka Moscow ta fito karara ta bayyana cewa yankin Donbass shine muhimmin burinta. Ana ci gaba da gwabza faɗa a can da suka hada da birnin Mariupol wanda aka shafe makonni da yi masa ƙawanya. Yanzu haka mutane miliyan 4 ne aka bayyana sun tsere daga Ukraine tun bayan da aka fara yakin, kamar yadda wasu sabbin alkalma daga hukumar lura da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya suka nuna. Gwamnan birnin Chernihiv ya ce har yanzu ba a daina kai hare-haren ba duk da alkawarin da kasar Rasha ta yi. To an gaishe da Bilkisu Babangida. Yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda hukumomi a jihar Niger da ke arewa ta tsakiyar kasar suka tabbatar da mutuwar mutane akalla 8 yayin da suke kokarin tserewa daga hari da aka kai musu a kwale-kwale. Mutanen dai sun gudu ne daga ƙauyen Galkogo da ke yankin Munya sanadiyar wani hari da 'yan bindiga suka kai a ƙauyen. Ga ƙarin bayanin da Darakta Janar na Hukumar Agajin Gaggawa ta jihar Niger, Ibrahim Ahmad Inga. Kawo yanzu mu ma muna da wannan labarin kuma mun riga mun